ana zaune katsam sai aka ji ne albani na tafi neman kuɗi, an ta kawo muku tsegumi, an ta kai tseguma wurin malamai waɗanda aka sanna da alaƙa da su ko ina. Albani ya ce kuɗi yanzu yake nema. Ba a defining, ba a faɗin, ba a abbara abin da na faɗi. Na ce ne zan je in nemi kuɗi wanda zan zo in kafa cibiyar da zan yi da'awata. Abin da na ce kenan lokacin, ban ce zan tafi neman kuɗi don ina son yi kuɗi ba, a kuɗi waɗanda za a abin. Alhamdulillah, na je na shiga harkoki na kasuwanci iri-iri, ne ina amfani da wannan manufar da awattawa. Me na san ina yi na kasuwanci ya saba ma Allah ya ce annabi ya ce to ba zan yi ba, amma duk abin da bai saba wa Allah ya ce annabi ya ce ba to zan yi shi in samu kuɗi. Don haka alhamdulillah na bi na samu kuɗi, wanda na dawo gida 2008 na ce to yanzu in Allah ya so zan yi ƙoƙarin in samar da cibiya wadda za a fara ɗabbaka waɗannan abubuwan. In ne gwargwadon abin da na yi da ni da waɗanda muke tare muka yi tarbiyyar 'yan baya, su kuma sai su ci gaba tun da duk manufofin a rubuce suke. Alhamdulillah, yana daga cikin abubuwan da ne ihtirazi shine ba zan nemi taimako daga wurin kowa ba,